To madalla masu kallo da masu sauraro mun je hutun takaitaccen lokaci a cikin wannan shiri na sana'o'inmu. Kuma kafin mu tafi muna tare ne da injiniya Mustapha Abdullahi Sani, shugaban kamfanin Aqua Welding Works, wanda yake mana bayani dangane da aikace-aikacen wannan kamfani nasu da yake a cikin nan birnin Kano a kuma unguwar Kofar Ruwa. Inda yake bayyana mana cewa suna sarrafa karfe kowane iri ne, inda suka tanadi wato nau'o'in injina na zamani waɗanda suke amfani da kwamfuta wajen wato sarrafa ko kuma bayyana irin zayyana daban-daban waɗanda ake yi domin dai a sarrafa karfe a su fito kuma da wani yanayi mai ƙayatarwa. To injiniya, mun dawo gare ka. Za ka gani a mafi yawan lokuta irin waɗannan kamfanonuwan naku, wasu sukan zaɓi su zauna a iya kamfani, sai a cikin kamfani suke aikace-aikacensu, wasu kuma sukan iya fita ko a gayyace su wani guri domin su aiwatar da irin waɗannan aikace-aikace. Koya wannan tsarin wannan kamfanin naku? Haka ne. Na farko kusan duk ayyukan da muke a cikin waɗannan kamfani a cikin wannan kamfani, wanda ainihin ayyukan da ake yi a cikin wannan kamfani kusan za mu iya cewa su ne mafi ƙanƙantar aikin da kamfanin yake yi. Domin muna da ayyuka kala daban-daban da muke yi. Akwai abin da ya kira warehouse, ko in ce irin ƙaton wurin aje kayan nan, wanda yau rumbu wanda babban mota za ta shiga ta kwana ta ribas a sauke mata kaya, ko kuma ta ɗebo kaya ta fita. Muna irin waɗannan ayyukan. Muna yin abin da ake kira overhead tank, tankin ruwa, babban tanki na ruwa, da surface tank wanda ake aje shi a ƙasa. Muna yin rafta na manya-manyan gidaje wanda na karfe, duka magana da muke muna magana ne akan abubuwa da suka shafi karfe. To saboda haka idan ka ɗauki kamar misali irin warehouse, idan za ka yi shi yau babban rumbu na adana kayayyaki, kaga ba za ka kwatanta shi da irin kyaure da rela ba, saboda akwai wurin da za ka iya zuwa ka samu sama da mita 100 faɗi, kuma sama da mita 50 a ce ana so a rufe shi da ƙarfe. Duka irin waɗannan ayyukanmu ne muna yi. Kaga wannan za ka iya kiransa babban aiki, wanda yake idan ka zo inda muke wannan aikin a outside work, a site kenan na waje, za ka zo ka tara wuri ne wanda yake ana aiki da manya-manyan motoci wanda ake kira crane, wanda suke daga karafunan su dora. Duka muna yin waɗannan ayyukan. Aiki kuma daga nan Kano, aiki ya sha ɗaukan ma'aikatanmu ya je kowane state a Najeriya, har da Lagos. Ma'aikatanmu sun sha tafiya su je aiki, su yi aiki a Lagos. Saboda haka duk wanda yake da irin waɗannan ayyukan muna yin su. Aikinmu bai tsaya a iya kamfani laser cut, door printing, bending of pipe da dai sauransu. Aikinmu ba iya nan ya tsaya ba. Muna yin manya-manyan ayyuka. Muna yin street lights, di yawansu muna yi. Akwai titunan da za mu fitilun titi, ko na sola, ko na wanda ya kira electricity street light, wanda ake jan a wayarin din abin nan. Muna yi bayan mun yi wa mutum karfe, idan aikin ya ba mu har mu je mu sa, duka muna yin wannan ayyukan. Waɗannan su ne nau'ikan ayyuka da ake tafiya wajen wurin da ba kamfani ba, ko kuma in ce wajen state ɗin da ba state ɗin da kamfani yake ba. Muna zuwa, duk wanda yake so ya ba mu irin waɗannan ayyukan, kowane state ne a Najeriya, da maƙotanmu Nijar, Chad, Kamaru, muna masa barka da zuwa. Kuma cikin yadda Allah, in ya zo aka daidaita, za a je a yi masa aikin ya samu abin da yake so. To misali, ku ta ina kai tsaye ake samun ku, duba ga cewa ka ce har waɗanda suke maƙotan ƙasashe ma za su iya tuntuɓar? Ta yaya za su same ku idan suna so? Muna da website, shafin ku? Yauwa, shafinmu da za ka iya mana magana ta intanet. Sannan muna da lambobin waya. Muna amfani da irin WhatsApp, WeChat, Twitter, Instagram, Facebook. Duka wanda ka je ka rubuta Aqua Welding Works, za ka ga sun fito. Sai ka yi liking, ka shiga,
ka tambayi duk abin da yake so ko ka duba duk abubuwan da kake so. Muna da irin akwai lambobin waya da muke amfani da su, akwai 080 3603 6657, akwai kuma 080 3603 6657, akwai kuma 080 28 26 3771, 080 28 26 3771. Duka waɗannan lambobinmu ne, akwai wasu amma dai waɗannan su ne waɗanda yake zan iya hakaito su da a kaina. To misali me albishir ɗinka ko kuma me saƙonka ga duk masu sha'awa harka da wannan kamfanin naku? Na farko ina yi wa kwastomomin albishir da cewa kamar yadda aka saba duk shekara na kan je nemo wasu injina da aka kera kusan a wannan shekarar ko shekarar ta gabata mu yi kokari mu kawo su ƙasar nan. To kamar haka wannan shekarar ta gabata mun yi tafiyar na dawo kuma injina suna nan tafe. Wannan albishir na farko kenan. Albishir na biyu, ina jajantawa kwastomominmu irin matsaloli da muka shiga a wannan ƙasar. A wannan gabar albishir ɗin da zan maki, ni har yau ban ƙara price ɗin aikin da ni nake yi ba, kuma ba ni da niyyar ƙarawa. Wannan ma kyakkyawan albishir ne. Kuma ina kira ga 'yan uwanmu waɗanda suke irin waɗannan ayyukan su ma su dubi girman Allah su gaya za a yi su samar wa da al'ummar ƙasar nan sauƙi. Kowa ma da ko kasuwanci kake yi, ka yi ƙoƙari ka sami yadda za a yi ka samar wa da al'ummar ƙasar nan sauƙi, domin magana ta gaskiya ana cikin wani hali ba a ƙasar nan, ana cikin wani hali a ƙasar nan. To wannan kusan albishir guda biyu kenan. Na farko akwai injina sababbi da za su zo wanda suke nau'in wasu ayyuka. Na biyu kuma abin da ya sa wani lokaci ban cika son in faɗa ba, ban ma san wani inji ne zai fara zuwa ba, shi yasa, amma dai insha Allah mu kullum muna nan muna ƙoƙarin mu kare kambunmu na fasahar zamani da injina na zamani. Shi yasa kowace shekara muke ƙoƙarin mu je mu duba. Akwai baje koli da ake a China ta injina da ake nuna sababbin fasahohi, kuma duk lokacin da ka ji an ce ga sabuwar fasaha to fa abu ne wanda yake zai sauƙaƙa ayyukan. To in dai har ka samu sauƙi wajen yin aikin, to muna sa ran za a samu sauƙi wajen yin ayyukan, wajen biyan ayyukan. Domin idan da babu waɗannan fasahohin, da babu yanda za a ce ma har yau ba mu ƙara kuɗin abin da muke yi ba. Kenan dai wannan kamfani ina tafiya da daidai da zamani. Muna tafiya daidai da zamani. Kuma cikin ikon Allah muna ƙoƙarin mu zauna mu riƙe wannan kambun. Yanda ake ce mana kusan mu ne na ɗaya, mu zama kullum a haka. To wannan sunan na abuwa ba. To haka ne, da yawa mutane sukan tambaya, kuma cikin ikon Allah da yawa mutane sukan tambaya in mutum ya ji afuwa sai ya ce sauƙi ne ko ya ce kwasha-kwasha. Akwai wannan ɗin ma. To amma tsakani da Allah, a lokacin da ni na raɗa wa kaina wannan sunan, na raɗa shi ne ina nufin cewar in dai mutum yana da wata matsala ta ƙarfi, in ya zo wajena da yarda Allah ta ƙare. Za a warware. Insha Allahu. Ba alfahari nake ba, tun da nake a rayuwata ba a taɓa kawo min wani abu na ƙarfe da ake so a yi ya gagara ni a wuri ba. In ka ga ba a yi ba, to watakila wurin abubuwan da za a siya ne ba a daidaita ba. To wannan shine babban minin ɗin afuwa. Sannan ita afuwa, kalmar afuwa an ka ɗauke ta daman dai larabci ne, in ka ce za ka buɗa ta tana nufin abubuwa da yawa, amma dai duk daga cikinsu babu wani abu da za ka ga ba abun alkhairi ba ne in ka ɗauki wannan kalmomi. To muna fatan Allah ya tabbatar da afuwar a wannan kalmomi. Amin ya rabbul alamina. To masu kallo da masu sauraro, karshen tattauna tamu kenan tare da injiniya Mustapha Abdullahi Sani, wanda yake shine shugaban kamfanin Afuwa Welding Works, wanda yake a nan cikin birnin Kano a unguwar Kofar Ruwa, wanda kuma suke samar da nau'ikan ƙarfi da kuma sarrafa su kamar yadda dai kuka ji. Kuma a madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku,
ni Hassan Abdul Laus nake cewa ku kasance tare da mu a mako mai zuwa da